Amincin Allah ya tabbata a gare ku masoyanmu masu kallon mu. Idan ba ku manta ba, mun kawo muku shirin duniya makaranta sashi na 1. Da don haka ne muka yi shiri domin kawo muku shirin duniya makaranta sashi na 2 domin ilmantarwa, faɗakantarwa da nishaɗantarwa. Shirin duniya makaranta sashi na 2, kyautatawa iyaye. Hakika iyaye tamkar haske ne a cikin rayuwa, don haka kyautata musu na da matuƙar muhimmanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da a bi iyaye kuma kada a bujire musu. Sa iyaye farin ciki na daga cikin kyautatawa, nisantar abin da zai sa su baƙin ciki na daga cikin kyautatawa. Taimaka musu yayin da ƙarfinsu da dukiyarsu suka dakushe shi ma kyautatawa ne. Hakika duk wanda ya kyautata wa iyayensa zai samu rabauta duniya da lahira. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Gaskiya TV, gaskiya ɗaya ce. Mun gode.